Amen. Amen. I'm so grateful you are here before the Lord. Ina da godiya domin kuna nan a gaban Ubangiji. The Lord is happy. Ubangiji yana da murna. His angels are here with us Malaikunsa kuma suna nan tare da mu because the Lord himself is here with domin us. shi kansa Ubangiji yana tare da mu a nan. That I am here today shows the supremacy of God over the works of his hand. Cewa da ina nan fa lalle ne ya nuna ikon Allah akan ayyukansa ko da ma ga aljini ne kuma na mutane. Allah yana nuna ikonsa a kansu. The Lord has spoken. Ubangiji ya yi magana. Let all the earth hear his voice. Bari dukan duniya su saurara muryansa. Thank you so much. Na godiya sosai. Let us pray Mu yi addu'a. Our divine Father, we thank and bless you for this moment. Ubangiji muna maka godiya da wannan lokaci. You have occasioned this morning. Kai ne ka yi dalilin wannan lokacin. And God, you have something to say. Landana Ubangiji kana da abin da kake so ka faɗa. And may the Lord say it. Ubangiji kai magana. There are ears here that will hear. Akwai kunuwa nan da za su ji. Some may hear and refuse. Waɗansu za su ji su ki yin aiki da shi. And some will hear and obey and believe. Waɗansu kuma za su ji su yi biyayya da shi kuma su aikata. Father, speak your word. Ubangiji kai maganarka. Deal with human being according to your understanding. Kai Allah ka bi da zuciyar mutane kamar da kai ka zaba. Thank you, Father. Ubangiji na gode. In Jesus' name we pray. Muna addu'a cikin sunan Yesu Almasihu mu ce amen. Let's take a song before we sit down. Za mu yi wata waka kafin nan mu zauna. God has something to say. God has something to say. Listen, listen, pay more attention, for God has something to say. Sing 2 more times. God has something to say. God has something to say. Listen, listen, pay more attention, for God has something to say. For the last time. God has something to say. God has something to say. Listen, listen, pay more attention, for God has something to say. You can be seated. Kamu ya samu zama. In the book of Matthew chapter 10. Matta sura 10. Matthew chapter 10. Matta sura 10. The Lord has something to tell us. Akwai abin da Ubangiji yake da shi da zai gaya mana. Very important. Abu ne kuma mai muhimmanci. Because he sent us to you. Domin ya aike mu a wurinku. And he wants you to hear. Kuma yana so ku ji. He wants you to believe what you are hearing. Yana so kuma ku gaskanta abin da kuna ji. And as he has sent us, kamar da ya aike mu, if you receive the word he has sent us, in kuma kun karbi kalma da ya aike mu da shi, you receive God. lalle ne kuma kun karbi Allah kenan. In verse 40, Matthew chapter 10, aya 40 na Matta sura ta 10 to verse 42. zuwa 42. He that receiveth you receiveth me. Wanda ya karbe ku ya karbe ni. And he that receiveth me receiveth him that sent me. Wanda kuma ya karbe ni ya karbi wanda ya aike ni. That's what Jesus is saying. Wannan shine abin da Yesu ke bayani. He sent his disciples to go forth and preach his word. Ya aiki almajirinsa su tafi domin su shaida kalmarsa. They were to represent him to pass the word of life to the people.
za su yi tafiya ne a madadinsa domin su ba da kalma na rai ga mutane. But he knew the characteristic of men. Ma ya san yanayin mutane. There are some that will receive. Akwai waɗansu da za su karba. There are some that will reject. Akwai waɗansu da za su ki. And he said, listen, he that receives you, the same has received me. Ya ce lalle wanda ya karbe ku ya karbe ni ne. He that rejects you, the same has rejected me. Wanda kuma ya ki ku to ai ni Ubangiji ne ya ki kenan. And you are going in my name. To ai kuna tafiya a sunana ne. You are going in with my word. Kuna tafiya kuma da kalma na ne. It is not your word. Ba kalman ku bane. I gave the word to you. Ni na babu kalman nan. You are doing it in my power. Kuna yin shi kuma a cikin iko na. If a person hears this, he will know no human being said this. Idan mutum ya ji wannan ba zai cewa mutum ne ya faɗa ba. And if he believes, then he has believed in me. In kuma ya gaskanta ai to ya gaskanta ni kenan. If he disbelieves, then he has disbelieved me. To in ya rashin ban gaskiya ya nuna ya rashin ban gaskiya da ni ne da na aiko ku. But then I came down to this world not to do my own will. Na kuma zo duniya ba domin aikata nufin kaina ba ne. My Father sent me. Ubana ne ya aiko ni. I have the ways that I speak to you, I'm not speaking my own way. Kalmomin da nake faɗi muku ai ba kalmomi na bane. I am speaking the words of my Father. Ina faɗin kalmomi ne na Ubana. For Jesus says, my doctrines are not my own. Ubangiji ya ce ai yanayi da nake faɗa muku zantattukan nan kuma ba nawa ba. They belong to the Father which has sent me. Lalle ne ai na Uba ne wanda ya aiko ni. My Father gave them to me. Ubana ne ya bani su. And I passed them to you. Ni kuma ina mika muku. To pass it on to the other people. Domin kuma ku ba ma waɗansu mutanen nan. If they receive it, in sun karbe shi, it is me they have received. To ni ne ai suka karba. And he that receives me, wanda ya karbe ni, receives the Father who sent me. To lalle yana karban Uba da ya aiko ni. That's what Jesus said. Wannan shine abin da Yesu ya The word faɗa. of God says. Wannan shine kalman Allah ya faɗa. If you don't believe in the Son, idan baka gaskanta dan ba, how can you say you believe in the Father? To ya za ka ce ka gaskanta da Uban? These things I say unto you, wannan zance ni na yi muku, that he that believes cewa wanda ya gaskanta on the Father ga Uban should believe the Son to also. ai lalle sai ya gaskanta dan shi ma. So that talks about this when the other religions will say we believe in God but not Jesus. It's a waste of time. To akwai wani su addini wai mun gaskanta da Allah amma kuma ba mu gaskanta almasihu Yesu ba. Wannan ai bata lokaci ne. I and the Father are one. Ji kalmar Ubangiji ni da Uban ji almasihu ai ɗaya ne. You cannot separate I and the Father. Ba za ka iya bambanta tsakanina da Uban ba. If you have rejected me, you have rejected my Father Idan ka also. kini to ai lalle ka ki Uban ma kenan. So Jesus and preachers of truth, they are operating in one because the Spirit is in preachers of truth. Lalle Yesu da waɗanda suke wa'azi ta gaskiya suna yi zance guda domin ruhun Allah ne kenan a cikin su. You cannot see Jesus now, Yanzu ba za mu iya ganin Yesu almasihu ba. but you can see the preachers of truth. To za ka hadu da waɗanda suke jawabin na gaskiya. If you reject these preachers of truth, you are rejecting Jesus. In ka ke masu yin wa'azin gaskiya to kana kin Yesu ne. And if you reject Jesus, you have rejected the creator of your life. To kuma in ka ke almasihu lalle ne ka ke wanda ma ya halice rayuwanka gaba daya. I am so grateful that you have received me. Ina da godiya domin kun karbe ni. I am so grateful that Jesus has been received by you. Ina da murna domin lalle Yesu kun karbe shi. May the Lord bless your life. Ubangiji ya sa muku albarka. May he do what he wants to do. Bari yayi cika abin da yake so ya rayuwanku. I am speaking to you on the restoring work of God. Ina zance da ku ne game da yanayin sake wani aikin Allah. Can everybody say the restoring work of God? Say it again. Say it the last time. Exactly. Yanayin sakewa na kalmar Allah. Masu Hausa.
yanayin sakewa na kalmar Allah. Now, God is a restorer. Ubangiji yana da yanayi na sakewa. He restores, as the psalmist said in Psalm 23. Yana yin sakewa kamar da mai zabura ya faɗa a zabura 23. Psalm 23, I read from verse 1. Zabura 23 daga aya ta 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ubangiji makiyayi na ne ba zan rasa kome ba. He maketh me to lie down in green pastures. Yana sa ni in huta a saura mai ɗanyar ciyawa. He leadeth me beside the still waters. Yana bi da ni a tafki masu dadin ruwa. He restored my soul. Yana sabunta karfina. He leadeth me in the paths of righteousness for his name's sake. Yana bi da ni a hanya da suke daidai kamar yadda ya alkawata. You can see the psalmist tells us here the various works of God, and one of it is his restoring work. Za mu iya mu gaskanta yadda mai zabura ya faɗa a wannan wurin ɗayan zance da ke bayani shine hanya da Ubangiji yakan kawo sakewa. He describes him as the shepherd. Ya yi masa kwatanshi da makiyayi. The one taking care of people. Mai kulawa da jama'a. The one taking care of his church. Mai kulawa kuma da ikkilisiyarsa. He is a shepherd. Shi makiyayi ne. What does he do? Me yake yi? He takes us to green pastures. Yakan ɗauke mu ya kai mu ga saura mai ɗanya. And makes us to lie down and eat to satisfaction. Sai ya sa mu kwanta mu ci har ga koshe mu. That's what God does. Wannan shi ne abin da Allah yakan yi. Again, he leads us beside the still waters so we can find water to drink. If we need to cross over, we shall not be drowned. Haka nan kuma yakan bi da mu a hanya ta tafkin ruwa mai kyau inda za mu samu mu sha ko da mun sallake ruwan ba zai dauke mu ba. And then he restores our soul. Sannan sai mana sakewa na zuciya. When we are tired, idan mun gaji, when we are weak, in mun zama marasa karfi, when we are giving up, in an bayar da mu, when we are injured, idan an ji mana ciwo, and we are surrendering, lokacin da yayi kaman zamu sake tafiyan din, he comes again sai ya sake zuwa and restores our soul. sai ya sake yanayin mu, He renews our strength. ya sake ba mu sabon karfi. You notice what he did to Peter. Kun tuna abin da yayi ma Bitrus When Peter denied him, lokacin da Bitrus ya cin musunsa, he was shepherd over Peter. to ai shi makiyayi ne bisa ga Bitrus, And Peter denied him. sai kuma Bitrus ya yi musun saninsa. He knew that Peter was going. To ya sani fa Bitrus ya kama hanyar fadiwa kenan. Just with the eye Da idonsa kawai, eye contact, ido kawai da ido, Peter got restored. sai Bitrus ya sake samun yanayin sakewa. When he looked at Peter, Da ya kalle shi, Peter felt guilty. sai nan da nan fa Bitrus ya yi The nadama. Spirit of the Lord struck the heart of Peter. Ruhun Ubangiji fa ya taɓi rayuwarsa sosai. Peter, where are you going? Bitrus ina kana tafiya? Peter, you want to tread the path of death? Kana so ka bi hanya ta mutuwa? You are denying the Lord. Kana yin musun sani na? Where are you going, Peter? Ina za ka je? Bitrus. My Lord, I'm sorry. Sai ya sunke ya nadama ya ce Ubangiji na ya kuskure. Peter withdrew and went and wept. Nan da nan fa ya jawo jikinsa ya je ya kama kuka. The weeping of restoration. Yana kuka ne na samun yanayin sakewa a rayuwarsa. God heard his prayer Ubangiji kuma ya saurari addu'arsa. and brought back Peter to life, Ya sake dawo da shi cikin rai na sakewa. to spiritual life. Ya mai da shi a yanayin sakewa na ruhaniyansa. The Lord is my shepherd. Ubangiji makiyayi na ne. He restores my soul. Shi yakan sake yanayin rayuwar zuciyata. If God is the one you are following, Idan Ubangiji ne kake bin sa, trust him gaskanta da ni, in time of weaknesses. a cikin lokaci na kuma mashin jiki na rayuwa, He will restore your soul. lalle zai baka sabon karfi. So you see, even the Bible says the Lord renews or restores the surface of the earth.
littafi ya faɗa lalle ko ma yanayi ne na rayuwa na ƙasa na duniya ubangiji yakan ba shi sabon yanayi. At a time the surface of the earth becomes dirty. A wani lokaci yanayin rayuwa na ƙasa ma yakan zama da datti da dauda. Dusty. Ya zama da kura. Up and down, everywhere dusty. Sama da ƙasa sai zama da kura sosai. On top of houses, dusty. Kan gidaje ma zama da datti da kura sosai. The God that renews the surface of the earth. Ubangiji ne kan sake yanayi na zaman ƙasa ma. Makes use of the rain. Sai ya amfani da ruwa. He sends down the rain. Ruwan sama sai ya sauko. And the rain clears the surface of the earth. Idan ruwan sama ya sauko sai ya kawo sabon yanayi ma yanayin ƙasa gaba daya. It clears the top of houses. Sai ya sake yanayi na kan gidaje masu kura. It clears the dust of the earth. Sai ya sake yanayi na kura ma na ƙasa. And cause vegetation to rise. Sai ya bada yanayi na sabon rayuwa na ƙasa. We see how the surface of the earth is renewed. Sai mu ga yadda ƙasa ta sake samun sabon yanayi. He restores cities. Yakan sake yanayi na ƙasashe. Cities and nations. Ƙasashe da wurare na duniya. That is God. Wannan Allah ne. Sometimes a city is being ravished by war. Wani lokaci wani ƙasa fa sai yaki ta mallake ta gaba daya. Everybody runs away. Kowa yana gudu. But the God of heaven, amma Allah na sama, can gather the city again. Yakan sake tara kasan ba And su cause zarafi. people to come back there. Ya sake Again. sa mutane su dawo ga wannan So kasan. that there is life again in the city. Domin a sake samun rayuwa da rai a cikin wannan kasan. The Lord is our shepherd. Ubangiji makiyayinmu ne. He restores our soul. Yakan sake yanayi na rayuwar zuciyarmu. That is what God does. Wannan shine abin da Allah yakan yi. I want you to lay hand on yourself Mina so ka sa hannu a kirjinka ko a and jikinka. say, God will restore my soul. Sake fada. Ubangiji zai sake yanayi na masu Hausa. Ubangiji zai sake yanayi na zuciyana. Amen. Ce amin. In fact, again, he renews the believer. Haka nan kuma yakan sake karfafa wanda ya bada gaskiya gare shi. He renews the believer. Yakan karfafa shi wanda ya gaskanta. We see it in the book of Isaiah, Za mu tafi littafin Ishaya. chapter 40. 40 Sura. Ishaya. Isaiah chapter 40, Ishaya Sura 40. verse 28 Aya ta 28 to verse 31. zuwa 31. Hast thou not known? Hast thou not heard that the everlasting God, the Lord, the creator of the ends of the earth, fainted not, neither is weary? There's no searching of his understanding. Ashe baka sani ba, ashe baka ji ba, Ubangiji madawami Allah ne, ya halishi dukkan duniya, bai taba jin gajiya ko kasala ba, ba wanda ya taba fahimtar tunaninsa. He giveth power to the faint, and to them that have no strength, he increaseth strength. Yakan karfafa masu kasala da masu jin gajiya. Even the youth shall faint and be weary, and the young men shall utterly fall. But they that wait upon the Lord shall renew their strength. Hada waɗanda suke yara ma sukan ji kasala, samari sukan sike su faɗi. They shall run and not be weary, and they shall walk and not faint. Amma waɗanda suka dogara ga Ubangiji domin taimako za su ji an sabunta karfinsu, za su tashi da fuka-fukai. So, you can see how God restores, renews believers. Za mu yi mu gani yadda Allah yakan kawo yanayin sakewa ga waɗanda sun gaskanta shi. If you hear that this person has been a Christian all for 50 years, for 60 years, he has been a Christian even 30 years, for 20 years, there is a constant renewing work that God does in his life. Za mu ji wannan mutum ya zama mai bi na shekara 50, na shekara 60, ko ma 20 da 30, akwai yanayi na sakewa da Allah yakan yi kullum a rayuwar wannan mutum. So that's what God does. Wannan shi ne abin da Allah yakan yi. God also restores the throne. Ubangiji kuma yakan kawo yanayin sakewa ga kursinsa. He restores
the throne. yakan kawo yanayin sakewa a kursiyinsa. Nebuchadnezzar lost his own throne Sarki Nebuchadnezzar ya rasa nasa kujerar mulki for disobedience. domin rashin biyayya. But do you know when he remembered the Lord and called on him, Amma da ya tuna da Allah ya kira gare shi, the Lord restores the throne to him Ubangiji ya sake masa da gurbi na kursiyin mulkinsa. and added excellent glory to him. Ya sake ba shi ɗaukaka mai yawa gare shi. That's what God does. Wannan shi ne abin da Allah yakan yi. God also restores the work of men. Ubangiji kuma yakan kawo yanayin sakewa ga ayyukan mutane. The works of men. Yakan kawo yanayin sakewa ga ayyukan mutane. He renews them. Yakan sabunta shi. A local church enjoys this renewing work of God. To ikkilisiya karama takan samu wannan sakewa ta Allah. A denominational church that give themselves to the Lord enjoy this renewing work of the Lord. Dari kama wanda ta mika kanta ga Allah takan samu wannan sakewa na zabuntawa irin ta Allah. My brethren, Yan uwana, life is compared to the engine that works. akan gwada rayuwa da yanayin inji mai yin tafiya. The engine needs fuel to continue. Inji na bukatan mai da zai sa shi ya ci gaba da yin tafiya. Because at a time, the fuel is burnt out. Domin wani lokaci mai din ma ai zai kare. The fuel in the vehicle gets burnt out. Mai da aka sa a cikin motan yakan kare. And when this happened, the journey would cease. Idan wannan ya faru tafiyan sai ya saya. But to cause the journey to continue, Amma domin tafiyan nan ya ci gaba, there has to be a refilling. dole ne a sake kawo mai a sa a motan. So, I'm going to talk to you about this restoring work of God in the church. Zan yi magana da ku game da wannan yanayi na sake sabuntawa na aikin Allah cikin ikkilisiyarsa. You have known the general restoring, renewing work of God. Let's now talk about it in the church. Yanzu kun san dai yadda Allah yakan kawo yanayi na sakewa ga yanayi na rayuwa gaba ɗaya, amma yanzu za mu duba shi cikin ikkilisiyar Allah. Before we go forth to say this, I want you to know that God is a God of covenant. Ina so mu gane cewa kafin nan mu ci gaba, Allah fa Allah ne wanda ya niya na kawo wannan sakewa. He made a covenant with Abraham Allah ne mai yin yarjejeniya kuma ya yi yarjejeniya da Ibrahim. that he was going to take the descendants of Abraham to the land of Canaan. Cewa zai ɗauki iyali ko rayuwa da 'ya'ya na Ibrahim zuwa kasan Kan'ana. He promised Abraham very firmly. Ya yi mishi alkawali tabbacece. So, as a result, in his plan, he will certainly do it because he's a God that keepeth covenant. Lalle ne yadda ya faɗa ma Ibrahim ya kudurta zai cika wannan alkawalin domin shi Allah ne mai cika alkawali. He was happy with the life of Abraham, the life of faith that Abraham manifested in him. In fact, he was called the friend of God. Ya yi murna da rayuwar Ibrahim domin irin ban gaskiya wanda Ibrahim ya nuna har ma ya kai Ibrahim an kira shi abokin na Allah. And he promised what he would do with his descendants 400 years to come. Ya yi alkawari abin da zai yi da waɗannan Sara na Ibrahim har shekaru 400 masu zuwa. He promised what he would do to his descendants more than that, thousands of years to come. Alkawalinsa ma zuriyar Ibrahim na shekaru 1000 ma masu zuwa. And so his eyes remained on the children of Israel. Saboda haka idanunsa suka ci gaba da kasancewa ga 'ya'yan Isra'ila. These people backslid many times. Waɗannan mutane sun faɗi sau da yawa. But God would tell them, I am doing this thing for you, not for your sakes, rebellious people, but because I remembered my covenant with Abraham. So da yawa Allah zai gaya musu, ina yin wani abu da ku ba don ku ba, ku waɗanda kuna na kangararu, amma ina tuna alkawali na da na yi da Ibrahim. Abraham is dead, but is alive with me in heaven. Ibrahim ya mutu amma yana raye da ni a sama. Let Abraham know that the God he goes to meet in heaven is not a liar. Ibrahim ya gane Allah da ya je ya same shi a sama ba makaryaci ba. That is why God is faithful to his promise. Wannan shine dalilin da yasa Allah yana kullum
yin cika alkawalinsa daidai. Now, see his restoring work over the church, Mu dubi yanayin sakewansa akan ikkilisiya. over the denominational church. A ikkilisiya ta ɗarika, In John chapter 4, Yohana Sura 4, verse 34 aya kuma 34 to 38. zuwa 38. Jesus said unto them, My meat is to do the will of him that sent me and to finish his work. Sai Yesu ya ce musu, abinci na shine in aikata nufin wanda ya aike ni. Say not ye, there are yet 4 months, and then cometh harvest? Behold, I say unto you, lift up your eyes and look on the fields, for they are white already to harvest. Ba kuna cewa kaka saura wata 4 ba, ina gaya muku fa ku duba gonaki, ku gani sun nuna sun isa girbi. And he that reapeth receiveth wages, and gathereth fruit unto life eternal, that both he that soweth and he that reapeth may rejoice together. Mai girbi na samun lada yana kuma tara amfani zuwa rai madawami, domin mai shuka da mai girbi su karbi su yi farin ciki tare. And herein is that saying true: 1 man soweth, and another reapeth. A nan kam wannan karin maganar gaskiya ne cewa wani da shuka wani da girbi. Verse 37. And herein is that saying true: 1 man soweth, and another reapeth. A nan kam wannan karin maganar gaskiya ne cewa wani da shuka wani da girbi. I send you to reap that whereon ye bestowed no labor. Other men labored, and ye are entered into their labors. Na aike ku girbin abinda ba ku yi wahalarsa ba, waɗansu sun yi wahala, ku kuwa kun mori wahalarsu. Now, I want you to look at this scripture. Na so mu dubi wannan nasin. This scripture tells us that there are 2 kinds of laborers Wannan littafi na nasu tana gaya mana akwai ma'aikata kashi biyu over the church, akan ikkilisiya, over the denominational church. akan ikkilisiya na ɗariƙu. It says Ya ce, in verse 36b 36 ba, that both he that soweth and he that reapeth may rejoice together. da mai shukin da mai girbin su yi murna tare. There is he that soweth, Akwai wanda yake shuki, that began the work, wanda ya fara aikin, that pioneered the work. wanda ya fara yin aikin. But you see, if nothing is done for the renewal of this work, it shall cease. Idan ba yi wata yanayi na sakewa na wannan aikin ma to za a zo lokaci fa aikin zai dashe. If nothing is done over the work of this pioneer to restore the work, bring the restoration of God, he shall lose his benefit. Idan ba a yi lokaci da zai kawo yanayin sakewa na wannan aikin wanda ya soma ba, to aikin za ta dashe. It shall be useless labor, Aikin zai zama babu ma'ana, babu riba. vanity. Aiki marasa ma'ana. The farmer farms much commercial crop. Mai yin noma ya yi noma mai yawa sosai. Somebody must come to the forest where he farmed to bring those things to the city so that they can be sold. He can have the value of it. Lalle ne wani ya je domin ya girbi domin a dibi amfani a kawo domin a samu ribanta. I want you to understand the natural work. Ina so mu gane wannan din yanayin gaba daya. It happens to us. Yana faruwa da mu. There is the manufacturer. Akwai wanda yake yin kiran. There is the one that works between the manufacturer and the consumer. Akwai wanda yake yin aiki kuma tsakanin wanda yake kera da wanda zai aiki da abin da aka kera. If that which is produced is not taken to the consumers, it doesn't have any benefit. Abin da aka gera in ba kai ma wanda za su aiki da shi ba anya akwai riban geran ma kuwa. So that's why God says that he that soweth
and he that reapeth may rejoice together. Shi yasa kalma Allah na cewa da wanda ya shukan da wanda kuma ya girbin domin su yi murna tare. And he says also Kuma ya ce in verse 37, aya 37, and herein is that saying true, one man soweth and another man reapeth. 37 tana cewa a nan kam wannan karin magana gaskiya ce cewa wani da shuka wani da girbi. Exactly. That's the way of God. Wannan ita ce hanyar Allah. Let not the man that sows say, I don't want anybody to come here. Please leave me alone. We don't want interference. Kada wani mai shuki ya ce a'a ni a bari ne kada ba na son wani ya zo kusa ba, a'a ba na son wani ya dame ni, a'a. You're breaking an eternal law. To in hakan ya faru kana kawo dashewa ne ga yanayin kula da aiki na Allah. You are transgressing the eternal law of God. Kana karya yanayin tsarin aikin Allah sansa. And you will not have fruit for their service. Ba za ka sami riba na 'ya'yan aikin ba. Herein is that saying true, that one man soweth and another man reapeth. Lalle ne maganan gaskiya cewa wani aikinsa shuka wani aikinsa girbi. Give chance for other people to come among you. Ba da zarafi domin waɗansu su zo a tsakaninku. It is the design of God that it should be so. Wannan yanayin Allah ne ta tabbata haka. It's not a political business. Wannan ba yanayi ne na siyasa ba. It's not a family business. Ba yanayi na iyali ba. It is not a tribal business. Ba yanayi na yari ba. It's not a localized business. Ba abu ne wanda an kebe shi bangare guda ba. In fact, it's not an earthly business. Ba abu ne ma zance da irin ta duniya ba. It is heavenly business. Yanayi ne irin na samaniya. The work of the gospel is a heavenly business. Aikin bishara, aiki na sari irin ta Allah. And the God of it says, a man will sow and another man will reap. Kalman kuma ta ce wani zai yi shuka wani zai yi girbi. What's making this church is so proud round about the world? Me yasa wannan ikkilisiya ke zama da kumburin kai ko sani da yawa? What is making these ministers proud round about the world? Me yake sa mai wa'azin yake da kumburan kai da yawa cikin duniya gaba daya? It's the church they are on. Ikkilisiya nasu ne. The Jesus that came to the cross and died is their boy. Yesu da ya zo aka gishe shi yaron gidansu ne. Did they send him to that cross? Su ne suka aike shi a wancan wurin. Have they seen the Holy Ghost with their eyes? Sun garu mai saki da idonsu ne. That they don't want God to operate in his order. Da ba su so Allah ya aiki yadda ya tsara. To get fruits into eternal life. Domin ya samu girbi zuwa rai madamawami. Be careful so that you don't suffer the wrath of God yourself. Mu yi hankali kada mu shakuni Ubangiji ya zo mana da horo mai yawa. The Lord himself has designed it so that he will send reapers into your labors. Allah ne ya tsara zai aika masu girbi a cikin shukinku. Now, look at it in verse 38. Mu dubi 38 aya. I send you na aike ku to reap. Ku yi girbi. I send you na aike ku to reap. Ku yi girbin. I send you na aike ku to reap. Ku yi girbin. Who sent him? Wani ne ya aikan? Who is speaking here? Wa yake magana nan? God himself. Allah da kansa. I send you na aike ku to reap. Ku yi girbin. Which people has he sent? Wani mutane ne ya aike su? To reap that whereon ye bestowed no labor. Su yi girbin abinda ba ku yi wahalarsa ba. You were not even there from the beginning of the work. Ba ka ma nan ma lokacin da ka fara abin ba. You did not participate in doing the work. Baka ba da aiki ko karfin ka ma a yin aikin ba. But I am sending you Amma there. ni ina aikan ka cikin can. If those people recognize that that work is in my authority, In sun gane cewa wannan aiki na cikin gurbin iko na. let them give you chance there. Su baka zarafi a wurin. But if that work they are doing is not my own and it's not under my authority, In kuma aikin da suna yi ba nawa ba kuma baya karkashin iko na. let them refuse you. To su kika. I send you Ni na aike ka. to reap Kai girbin. that whereon ye bestowed no labor. A inda kai baka yi shukin ba. Other men labored. Other men labored.
waɗansu girbin. Adam mean labored. Verse 30. That's verse 38. 38, yes. Wahalar ba ku kuka yi wahalar ba. I send you to reap wherein ye bestowed no labor. Adam mean labored, and ye are entered into their labor. Waɗansu sun yi wahalan, ku kuwa kun mori wahalarsu. Adam mean labored. Waɗansu sun yi wahalan. He didn't call their names Bai kira sunansu ba. because their names are immaterial. Sunansu ai ba shi ne abin amfanin What sosai ba. is material is the vineyard of God. Amma abin amfani shi ne inda aka sara aikin din na Allah. The name of persons are not material. Sunayen mutane ba shi ne abin amfanin ba. What is a bishop? He is a cardinal. That's not material. Ko matsayinsa bishop ne ko shi cardinal ne wannan ba shi ne abin amfanin ba. What matters is the field of his labor. Amma abin amfani shi ne wurin aiki da Allah ya sara. Adam mean labor. Aikin waɗansu mutane. And ye are entered into their labor. Kuma ka shiga cikin wannan hurumin wurin aikin. By my authority. Cikin iko na. By my consent. Cikin yarda na. I sent you. Na aike ka. He that receives you receives me. Wanda ya karbe ka ya karbe ni. He that rejects you rejects me. Wanda ya kika kuma ya ki ni. And he that rejects me rejects him that sent me. Wanda ya ki ni kuma ya ki wanda ya aike ni kenan. Adam in labor. Aikin waɗansu. But ye are entered into their labor. Amma kuma ka shiga cikin aikin mutanen. Why are you entering into their labor? Don me za ka shiga wannan aikin? Verse 36. 36. It says, Yace, and he that reapeth receiveth wages and gathereth fruit unto life eternal. mai girbi na samun lada yana kuma tara amfani zuwa rai madawami. You're entering into that labor for the purpose of eternal life. A shigan wannan aiki domin samun zarafi na shigan mulkin sama. Methodist Church, Ecclesia Mesari, Methodist Church, Ecclesia Mesari, God sent us here for your eternal life. Ubangiji ya aike ma nan domin shiri na rai na rabada. This is not an earthly work, so don't give it political touch. Wannan ba aiki irin ta duniya ba, kada mu bashi siyasa. It is eternal work that involves saving souls from Satan. Zance ne wanda ya shafi zuwan samaniya domin a kwanto mutane daga kangi na shedan. It involves getting people to heaven. Yana zance domin tafiya kara mutane zuwa sama. The Lord knows your strength. Ubangiji ya san karfinku. He knows the power of your enemy. Ya san iko kuma na mugu mutumin nan. Are we not crying that come and help us? These Fulani people, they are attacking. Are we not seeking for help? Ba muna kuka a zuwa taimake mu don Fulani suna mana barna ba, ba muna neman taimako ba. There is a cry that has met with God in heaven. Akwai kuka ba da ya kai samaniya wurin Allah. The Lord has seen how many people go from Methodist to hell. Ubangiji ya ga mutane nawa suka tafi daga Ecclesia Mesari zuwa Jahannama. He said, go there. Yace je ka can. Go there by my authority. Ka je can cikin iko na. And go and tell them the words of eternal life. Je ka faɗa musu kalma na sama. Go and ensure that the devil, whatever is doing there to siphon the people, carry them to hell, it should not happen again. Gaya musu abubuwan da magafi yake yi su ji kalma domin kada ya sake faruwa. I'm telling you, this is not a man's work. Wannan ba aikin mutum ba. It is God's work. Aikin Allah ne. No man died on the cross but Jesus. Ba wani mutum da ya mutu akan gishe sai Yesu. Therefore, no man should take over the church of Christ. Saboda haka kada wani mutum ya dauki ikkilisiyar Allah. No man should exercise such authority as to hinder Jesus. Kada wani yayi aiki da zai hana Yesu ma gaba daya. And you have only one shepherd. The Lord himself is my shepherd. Amma Allah daya Yesu almasihu kansa shi babban makiyayin nan. It is God that you're following. Allah ne kuke bi. Jesus is the one you should yield to. Yesu shi ne wanda zamu saki zuciyar mu masa. Jesus is the one you should follow. Yesu shi ne wanda zamu bi. The Lord is my shepherd. Ubangiji makiyayi na. I told you he's the God of covenant. Na faɗa shi Ubangiji ne mai alkawali. The founder of Methodist Church was John Wesley. Wanda ya zama makasudin kafa Ecclesia Mesari dan uwa Yohana Wesley ne. The Lord picked this man as he picked Abraham. Allah ya zabe shi kamar da ya dauke Ibrahim. Something interested God in Abraham.
akwai abin da ya sa Allah ya marmari da rayuwar Ibrahim. And that was his faith, unique faith. Wannan kuma yanayi ne na sa ban gaskiyansa ga Allah zahiri. Believing God in impossibility among men. Ya gaskanta Allah cikin dukkan yanayi a cikin rayuwa na mutane. The Lord said, look up to the sky. Ban yace ka dubi sama. Can you count the stars in the sky? Za ka iya kirga taurari na sama? Definitely no. Lalle kuwa babu. Your descendants shall be as the stars in the sky. Ji Allah lalle haka ne fa zuriyanka za su yawaita. I believe. Ibrahim ya ce na gaskanta. Why do you believe? Don me ka gaskanta? I count you faithful that promise. Na tabbata cewa kai mai alkawarin nan kai mai gaskiya ne. I believe that you that can do this great work I can see in the universe can do what you have Na said. gaskanta kai da kai wannan zancen za ka yi wannan aikin na abin da ka faɗa. It's not easy to find this type of people among men. Bai da sauki a sami da waɗannan mutane tsakanin mutane. And God counted it for him for righteousness. Lalle Ubangiji ya kiɗa ya masa wannan adalci ne. Abraham, Ibrahim yes, ya amsa yi. take your son, Dauki ɗanka, your only son, ɗanka tilo whom thou lovest, wanda kana kauna. and take him to one of the mountains, Kai shi zuwa wani dutse which I shall show you, wanda ni zan nuna maka. and sacrifice him for me. Can za ka haɗa ya masa. Okay, sir. Abraham, Ibrahim, you are going. za ka je. But remember, God promised you that through this child, he was going to multiply your descendants. Ka tuna fa cewa ta wannan ɗan nan ne zuriyanka za ta yawaita. Oh, you remember that promise? Oh, ka tuna alkawalin? The God who promised that through Isaac he will do so. After I have killed Isaac, Isaac will rise back to life. We will go home. Da Ibrahim na gaskanta Allah da ya wannan alkawalin ko bayan na kashe Ishaku lallai Allah zai raye da shi kuma za mu je gida. I will sacrifice Isaac. Zan jan ba da shi hadaya. He will become like dust because I will burn him up. Zan je in yi hadaya da shi zai zama kaman kura. Then I will go and wait. Zan je kuma sai in jira. I will watch the dust become human beings. Zan ga da kura na kone shi zai zama raye kuma. The dust shall become Isaac. Lalle wannan kura zai sake dawo Ishaku. Because God cannot fail. Domin lalle na gaskanta Allah ba zai karya ta alkawali ba. God cannot lie. Allah ba zai karya ba. He said he would do it through Isaac. Yace zai yi ta wurin Ishaku. And he said I should go and kill Isaac. Kuma yace je in kashe Ishaku. The two ways will come to pass in one person. Lalle wannan kalma za ta cika akan mutum daya. Praise the Lord. Ya bi Ubangiji. God said, Abraham, Ubangiji yace Ibrahim, for this kind of life you have, domin irin wannan rayuwa da kake da shi, I have sworn to you. lalle na yi maka rantsuwa. Surely in blessing I will bless you. Lalle cikin albarka zan albarkace ka. In multiplying I will Cikin multiply. yawaita zan yawaita ka. And your descendants shall fill the earth. Lalle zuriyanka za su cika duniya. And by your seed shall all families of the earth be blessed. Cikin irin zuriyanka sararraki za su samu albarka. That was the God that went with all the children of Israel until really Jesus Christ came. Haka nan ne kuma kalmar ta faru har sannan Yesu almasihu ya And bayyana. because of Jesus, all the families of the earth are blessed. Cikin bayanuwar ikkilisiya, cikin bayanuwar Yesu almasihu dukan duniya sun samu albarka. Even when the children of Israel backslid many times, he sent them into captivity. For Abraham's sake, he brought them back. Ko da yake Isra'ila sun bauɗe hanyoyi da yawa, amma ta wurin Ibrahim an sake dawo da su. John Wesley was another man. Dan uwa John Wesley ma wani mutum ne. The church did not know practical holiness. Ikkilisiya bata san hanya na tafiya ta ruhaniya cikin sarki ba. The church did not know the second definite experience called sanctification that comes after salvation. Ikkilisiya bata san yanayi na sakewa bayan mutum ya tuba zahiri ba. So people were living their lives scarcely perfect. To them, nobody can be perfect. Mutane suna rayuwa cewa ai babu wanda zai rayuwar sarki gaba daya. And see, Catholicism took over the world. Haka nan ne fa yanayi na ruranin duniya ta dauki yanayi a duniya gaba Came daya. up a man that believed that holiness was possible. Sai aka yi wannan mutum wanda yace lalle zaman sarki yana yiwuwa. That it's possible to live for 24 hours. Your thoughts are not evil. The words of your mouth not evil. The outcome of your side is not evil. Everything righteous. 24 hours. For 7 days in a week. 30 days, 31 days in a month. Yeah. All the days of your life. Ce
cewa lalle ne yana yiwuwa mutum ya yi rayuwa wanda babu zunubi, tunani babu zunubi, kallo babu zunubi, hanyar yin aiki babu zunubi na awa 24 a sati daya wata har ma mutum ya rayuwansa. And he raised up a people, methodical people, and taught them the discipline of righteousness, how to live life, how to do and practice this word. And they called them, these are methodical people. Haka nan ne fa shi John Wesley ya rayar da mutane wanda ya fara koya musu yanayin rayuwa na sarki har ma aka lakaba musu wannan suna mutane masu yin tsari. They were practicing the word righteously. Suna yin bin kalmar nan cikin alheri sosai. And John Wesley observed their lives. Shi John Wesley sai dubi rayuwarsu. As he was. Kamar da yake. You knew, as if God wanted the world to know, God allowed him to marry a wife that was a daughter of Satan. Kaman Ubangiji na son duniya su sani, sai Allah ya bar shi ya aure mata wanda tana nan kamar diya ne na shedan. God didn't give him that wife. God just allowed. To Allah ne dai ya bar shi ya aure wancan matan. The woman will grab the hair of John Wesley. Matan za ta kama gashin kansa. And we want to pull it out. Ta so ta ja gashin din. And John Wesley will just be following her. Haka nan ne John Wesley zai ringa binta. Attack her. Attack her, let her fall. Sai ya yi kokari ya sa kafa ta fadi. So that you get relief. Domin ya sami sakiwa. What if she falls and breaks her teeth? To in ta fadi ta karya hakorinta ba. I will break the teeth of anybody. Dan karya hakorin wani? No, I better suffer. To goma fa in sha wahala. I will not do her any harm. Ba zai yi mata mugunta ba. Being reviled, he reviled not again. Ni ba zai mata mugunta ba. As a sheep before her shearer is dumb, so he opened not his mouth. Lalle kaman wanda yake jansa ga yanka bai buwa bude bakinsa ba. This man practiced righteousness. Wannan mutum fa ya rayuwa na sarki. This man lived righteously. Ya yi rayuwa irin ta zaman sarki. God loves the righteous man. Ubangiji na kaunar mutum mai yin rayuwa na zaman sarki. The covenant of God is with the faithful. Alkawalin Allah fa na tare da waɗanda suke rayuwa na ban gaskiya. The covenant of God is with the righteous and holy. Rayuwa na alkawalin Allah yana nan da mutane da suke nan suke tafiyan sarki suna rayuwa kuma wanda ya gamshe shi. I was sure the Lord made a covenant with John Wesley. Na yi tabashi Allah ya yi alkawali da John Wesley. He is a God of covenant. Allah kuma na yin alkawali. Things can easily provoke him to make covenant. Abubuwa da yawa sukan sa Ubangiji ya yi alkawali. When Phinehas went after the Israelite that brought a Midianitish woman to the camp and slew them, God said, Phinehas has taken away my anger. I make a covenant of peace with Phinehas. Haka nan ne Allah ya yi da Phinehas lokacin da ya dauki wuka ya tashe wannan mutane suke yin abin da ba daidai ba. Allah ya ce ka dauke mini fushina saboda haka ina yi akawali na salama da kai. And so that is how the whole thing continued. Haka da abin ya ci gaba. And then came the Methodist people. Haka nan ne sai aka samu mutane that have been moving from generation to generation. Tafiya daga sara zuwa sara. Until Jesus Christ is now coming. Haka nan kuma har lokacin da Yesu yake zuwa. And the restoring God says, I will fulfill my covenant with John Wesley. Allah mai sakewa ya ce lalle ne in cika alkawali na wanda na yi da John Wesley. Although Methodists have gone. Ko da yake ikkilisiya na sari nan kaman ya tafi. Satan has taken over. Shaitan ya riga ya dauki abun zarafinsa. The people have become drunkards. Mutane sun zama mashaya. They steal from the house of God. Suna sa cikin ikkilisiyar Allah. They have joined secret society. Sun bidi sun shiga wuri gurbatace. They have become lesbians and homosexuals. Sun zama mutane masu luwadi da sauransu. They have become witches and wizards. Sun zama mayu. But I remember my covenant with John Amma na tuna alkawali na wanda na yi da John Wesley. I will bring restoration to Methodist Zan Church. kawo sakewa ma ikkilisiyan nan. I will bring revival to Methodist Zan Church. kawo sakewa ga wannan ikkilisiya. I will drive away the devil from Methodist Church. Zan kori shaitan daga wannan ikkilisiyan. I will change those corrupt people in Methodist Church. Zan canja mutanen nan masu kawo masifa cikin wannan ikkilisiyan. He is a God of covenant. Allah ne mai cika He alkawali. said, not for yourself, Ba domin ku ba, but because I remember my covenant with John Wesley. amma domin na tuna alkawali da na yi ma John Wesley. And I will do this. Kuma ne zan yi wannan. There, Sa'an nan in his way, a hanyarsa he restored Peter by the looking on the
the eyes. ya sake jawo Bitrus ta wurin kallon ido. When Peter backslid, Lokacin da ya faɗi, he just focused eye on Peter. ya dube shi a ido ne kawai. It was the restoring eye. Lokacinsa kenan na sakewa. He knew how he restored Jonah from his anger. Ya gane yadda ya sake mai da shi Yunana ma a By fushinsa. just creating a girl Ya kawo ɗan kira na that could cover him from the sun. ganye da zai rufe shi daga zafin rana. Jonah became relaxed and happy. Nan fa Yunana ya kwanta ya yi murna. He's a restoring God. Allah ne mai kawo yanayin sakewa. He renews the surface of the Yakan earth sake yanayi na duniya. by bringing the rain from heaven Ya kawo ruwa daga sama. to clear the dust from the sky. Domin ya share kura na sama. To clear the dust from top of the house, from house tops, Ya share kura kan gidaje. and clear the dust from the ground, Ya share kura na kasa. and cause vegetation to grow. Domin ɗanyin ciyawa ta sira. He is a God of restoration. Allah ne mai kawo sakewa. And for Methodist Church, Ga ikkilisiya mai sari, he decided to bring mystery revelation. to ya kawo hannu mai rubutu wanda ba fahimta ba. He is the God of wisdom. Allah ne mai hikima. Who will challenge him? Wane ne zai shakune shi? Who will disbelieve him? Waye ne zai yi rashin ban gaskiya da The shi? Bible says, if you deny him, yet he abides faithful. In ma an kishi lalle zai rayu har abada cikin ban gaskiya. The foolishness of God is greater than the wisdom of To man. ai wauta na Allah fa ya fi sanin fahimta na mutum. He brought mystery revelation. Sai ya kawo yanayi na wannan rubutu wanda ya sama. Mystery writing. Ya kawo rubutun nan na wanda ba za a fahimce shi We ba. have never had that before. Ba mu san shi ba a da. It was on Methodist Church, the God of heaven did a miracle that was only done in the days of Daniel. Ikkilisiya ta mai sari ne ta samu wannan yanayi irin wanda aka yi a zamanin Daniel. To restore Methodist Church so that they can come back to him to fulfill his covenant with John Wesley. God did a thing that has never been done in the world. Domin Allah ya kawo yanayin sakewa na wannan ikkilisiya ya bar wannan rubutun domin ya cika alkawalinsa da ya da John Wesley. Except the days of Daniel. Sai a zamanin Daniel ne aka irin wancan rubutun. He chose a woman, Ya zabi mace. our sister Besta. Yarwa Besta. Who is Besta? Wace ce kuma Besta? In the days there, you will also ask, who is Mary? To a wancan zamanin za ta mai wace ce Maryamu? That is giving birth to Jesus. Har ma da za ta yi dauki cikin And almasihu. you are calling him the Son of God. Ana kiransa dan Allah. Even Mary himself wondered, who am I? Ko Maryamu ma ta yi mamaki ni kuma wace ce? So who is Besta? To wace ce Besta? The choice of God Zabe na Allah. is not after the wisdom of man. Ba irin ta hikima na mutum ba. It's the choice of God. Zabe ne irin na Allah. Not after the wisdom of man. Ba irin yanayi na tunanin mutum ba. The matter is not who is chosen. Magana din ba wace ce wannan ba. What is God doing? Me Allah yake yi. That is where the matter is. Shine inda magana yake. Not who is chosen. Amma wa aka yi amfani da shi ba shine zance ba. What is God doing? Me Allah yake yi shine. It's a zance. mystery. Me, myself, I've never seen that type of Ko thing. ni ma ban taba ganin irin wannan abun ba. I've never seen Besta. Ban taba ganin Besta ba kuma. Not even one. Ko so daya. I've never seen the husband. Ban taba ganin mai gidanta ba. Even Hockey had never seen our brother Alpha. Ko dan wa bai taba ganin brother Alpha ba. Not even one. Ko so daya. And this thing looked mysterious to Wannan abin me. dai ya zama dai abun ban mamaki. That the Lord said the only person to interpret this mystery writing is my son, Pastor Paul Rika. Sai kuma Allah ya ce ai wanda zai wannan fasaran fa ɗana ne. Pastor Paul Rika. What does that mean? Mene ma'ana wannan? I hope it's not a demon doing this thing. Ina tunanin ba dai aljani ne ke wannan abun ba. No idea. Ba wanda ya sani. Except I remember only the days of Daniel. To sai na tuna a lokacin Daniel ne kawai. Could this thing be true? Don zai zama da gaske. I had all the issues. To na dubi zantattukan duka. Okay. To shikenan. Let me go and try with God. Bari in je yi magana da Allah. It's just like a man, a one pastor. Yana nan kamar wani pastor ne. He was passing, I think maybe with his bicycle. He was passing by to go to church one Sunday morning. Ina gani yana tafiya da dan kekensa ne zai je ikkilisiya wata rana safe. A woman saw him, Pastor, come here, Pastor, come here. Pastor zo nan, Pastor zo nan. What's wrong with this woman? Kace me ya samu wannan matan?
It's a member of the church, of course. To lalle member ce ecclesia mana Then the pastor branched to her house. sai pastor ya rasa Pastor, gidan. my son died. My son is dead. Come and raise up my son. Come Pastor on. dana ya mutu ka zo ka tsaya da dana. You said I should do what? Kice yi mene? Raise my son back. It's Yeah, my son. yeah, Pray yeah, that my yeah, son will come back. Yi addu'a dana ya dawo. Pastor has never ever prayed for some of these pastors have even prayed that headache should go. How much more coming to pray that a dead child should come back to life? Wasu fasoshin ma ko addu'an ciwon kai ya tafi ma ba ta ba balle ma a ce mutum ya addu'a ɗaya ya tashi da rai wanda ya mutu. To him is to comfort the woman. God be with you. May God will give you another child. To shi dai bari ya tazar da matan to Allah ki hakuri Allah zai baki wani ɗa. This one, Wannan God will give me this one. This one must come ita back. kuma take Pastor, lalle pray. wannan ne zai dawo pastor ka yi addu'a. Pastor couldn't pacify the woman. To pastor fa bai iya ya ba ta hakuri ba. Well, let him do something to show that he has done his best. To bari ya yi wani abu ya nuna shi ma ya yi wani abu ya yi kokari. Okay, let us pray. To mu yi addu'a. God in heaven, Allah na sama I was passing by here, ni na gushe wannan kawai. and this woman called me to her Sai wannan matan ta kira na gidanta. and say her child has died. Ta ce waɗanta ya mutu. That I should pray for the child. Cewa in yi addu'a ma I ɗan. have never done this type of Ni thing taɓa yi before. wannan addu'a ma o. But oh God, Amma ya Ubangiji, hear the prayer of the woman ka ji addu'ar matan nan in Jesus' a cikin name. sunan Yesu. So that the child started shaking. Sai yaro ya fara yin motsi. The child, Sai fa su the child came back to life. yaro ya tashi da rai. Everybody, including the pastor, To kowa hada ma da fason kansa. was surprised. What To is happening? mamaki me yake faruwa? Are you getting what I'm saying? Kuna fahimci abin da nake faɗi? These things have not happened before. Abin nan bai faru ko a ina ba. We have not seen it in our Ba mu generation. san shi a asaran mu No, ba. in the generations past. Ko kuwa asaran sun gushe a baya. Okay, let's go and pray. To bari mu je mu yi addu'a. Because Daniel prayed. Domin Daniel ma ya yi addu'a ne. I called my coordinators, we fasted Na kira waɗanda muke aiki tare mun yi addu'a. Mun yi azumi. and prayed. Mun yi addu'a. That night, Wancan daren the revelation came. sai fahimtar wannan rubutun ya It's a bayyana. mystery. Wannan abin I mamaki am ne. saying it's a mystery. Wannan lalle abin mamaki ne. Everything was granted. Komai da komai an bayyana shi. So this is real. Mamaki ya kama ni. A san wannan da gaske ne. I got everything ready for them before they came to meet me. Kafin na zo same ni abin ya bayyana. I say, here is it. Gashi nan fa. You know, when Methodist was agitating, Lokacin da ake janin ja. I was discussing with a pastor in CRCN, Hey. in RCCN, Sai ina yin zance da wani pastor a RCCN. Reformed Church of Christ in Nigeria, for nations. Ikkilisiya ta RCCN. And I said, look at what Methodists are agitating. Na ce to ku dubi abin da ikkilisiya mai sari ke janin ja a kai. That pastor made a comment. Wancan pastor ya wani zance. He said, Ya ce, they are not even grateful that God recognizes them. ba su ma gode ba Allah ya tuna da su. They are not grateful Pastor, that God, God will recognize Methodist Church. Are you the only church in the world? Cewa Allah ya yi juya ya dubi wannan ikkilisiya. Wannan ita ce ikkilisiya kadai. Are you the largest church in the world? Kuna ikkilisiya babba a duniya. Are you the oldest church in the Ko world? ikkilisiya wanda ta fi daɗewa a duniya. What about the Anglican Church? Ya ikkilisiya ta Anglican fa. What about these other churches? Ya sauran ikkilisiyun fa. What about the Presbyterian Church? Ya ikkilisiya ta Presbyterian. Many other churches are Sauran there. ikkilisiyoyi da yawa suna nan. And they wish this had been done among them. Sun ma so da a ce ya faru da su. But it is you, the Lord, the God of covenant. Amma ikkilisiya ta mai sari ne Allah na alkawari ya tura da ita. Just to do it in your midst. Domin ya yi a tsakaninmu. But those of the children of Israel must be here. Domin Those who have children of Israel, some of them are in Methodist Church. domin waɗansu ya ta Isra'ila ai suna na cikin ikkilisiya mai sari. Amen. Amin. You are clapping hands like this, you're comforting Jesus because what Methodist Church is doing is bad. Kuna yin tafi kaman kuna yi ma almasihu ne wani jaji ya kamata abin da kirista take zai ba daidai ba ai tafi sosai za a yi. Thank you so much. Amen. Amen. Amin. Because the Lord himself came down, the Israel said they don't want. Domin Allah da kansa ya sauko sai Isra'ila sun ce kai ba mu so. But as many as received him, Amma da yawa da suka karbe shi.
to them gave he power ya ba su iko to become the sons of su God. zama ƴaƴansa. Look at it in the book of John chapter 1. Dubi Yahaya Sura ta 1. John chapter 1. Yahaya Sura 1. The Bible is telling us. Littafi na gaya mana I read from verse 10. daga aya 10 zan yi karatu. He was in the world, and the world was made by him, and the world knew him not. Da yana duniya, duniya ta wurinsa ta kasance, duk da haka duniya ba ta san shi ba. He came unto his own, and his own received him not. Ya zo ga abin mulkinsa ne, jama'ar tasa kuwa ba su karbe shi ba. But as many as received him, to them gave he power to become the sons of God, even to them that believe on his name. Amma duk iyakar waɗanda suka karbe shi, wato masu gaskatawa da sunansa, ya ba su ikon zama ‘ya'yan Allah. Now others have rejected, but thank God you have accepted. Waɗansu sun ki, amma abin godiya kun garba. You will have the blessing of Jesus. Za ku samu albarka na Yesu. Follow what the Lord told you, you will have eternal life. Ku bi abin da Allah ya faɗa, za ku samu rai madawami. What have we come to do among you? Me muka so mu yi a tsakaninku? Are we superior to you? Mun fi ku girma ne? Far be it. We are as thou art. Mu ma muna nan kamar da kuke. We are even the least. We are less than the least of the saints. Muna nan ma karmi gaba ɗaya. It's grace that has opened our eyes to know the truth. Alheri ne ya bude idanu mun fahimci gaskiya. And it is the truth that makes free. Kuma gaskiya ne take kawo yantaswa. It's not the population of the people that gives life. Ba yawan jama'a ne ke bada rai ba. It is the truth that gives eternal life. Amma kuma gaskiya ne ke bada rai madawami. The Lord says, come and share the truth with them. Allah ya ce zo ka faɗa gaskiyar nan da su. Come and tell them what I have told you, both by knowledge of the word and by the revelation of Jesus Christ, so that they can know the truth and revive back to holiness, the holiness of their founder, so they can have eternal life. Allah ne ce ta wurin kalmar Allah da kuma wannan wahayi ka zo ka gaya musu domin su koma ga zaman sarki game da nayi da dan wajen wesu domin su sami mulkin sama. Check our walk, it is scriptural. Dubi kalmar mu ko kuwa ayyukan mu abu ne littafi mai sarki. Whatever we say, we must read it out for you from scripture. Duk abin da mun faɗa daga littafi mai sarki ne muka samu. Check our testimonies, they have been divinely ordained. Dubi shaidun mu duka lalle ne abin da Allah ne ya sa hannu a kansa. They have been divinely ordered. Allah ne ya yi yanayin su. Check the works of our hand. Our testimonies are internationally proved. Ku dubi ayyukan mu duka shaidan mu ko a kasashen duniya an tabbatar su lalle ne. Listen to our recorded messages, they are pure. Dubi yanayi wanda muka sa su a kaseti dukansu magana ne masu kaitarwa. Read the books we have written, they are true. Karanta takardun da mun rubuta gaskiya ne. The evidences are there Akwai shaidun a wurin to show you that it is God that is in this matter. cewa fa mu nuna Allah ne yake wannan zancen. Receive us. Karbe mu. That is the final thing. Wannan shine abu na karshe. It is the Lord that says, Wannan Allah ne ya ce liaise with Holiness Revival Movement. ku sadu da wannan wurin aiki na ruhu mai sarki. It's God that says it. Allah ne ya faɗa. It's God that gave that instruction. Allah ne ya ba da wannan fahimtar. Are we a church? Muna nan a nan. No, we are not a church. Oh, mu ba ikkilisiya ba. It's just to say, allow them to come and meet you and also help you in the work of God. Mu ba ikkilisiya ba, amma dai ku yarda mu shiga tsakaninku mu yi taimako a yin aikin Allah. Let them come among you Bari su zo a tsakaninku. and walk among you. Su aiki tsakaninku. That is what God means. Wannan shine abin da Allah yake nufi. It's not that we come and take over your money. Ba wai mun zo ba dauki kudin ku ba. The carnal man fights after money.
to mutum wanda bai da ruhaniya yakan yi fada ne akan kuɗi. Money is not what brought us. Peter said, your money perish with you, because you think that the gift of God can be bought with money. Dan wa Bitrus ya ce ma wannan mutumin ka halaka da kuɗinka, domin kana tunani cewa za ka yi ka saya abin da ke na ruhaniya da kuɗi. We have not come to become another bishop. Forget that one. God sent us to make you go to heaven through truth and exemplary righteousness. Mu ba mu zo mu zama wani bishop akan ku ba, a'a, sai dai ko dai Allah ya yake mu domin mu shirya juna na tafiyan sama. Amen. Amen. That is it. Shikenan. Finally, in the book of 2 Corinthians chapter 7. A ƙarshe Korintiyawa ta 2 sura 7. Verse 1. Aya 1. Yes. To verse 4. Zuwa aya ta 4. Having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Ya ku ƙaunatatu, tunda aka yi mana waɗannan alkawalai, sai mu sarkake kanmu daga kowace irin kazanta ta jiki ko ta zuci, da ban girma ga Allah mu kamalta a cikin sarki. Now that you have known the truth of this, take Christianity seriously. Come into the matter and get yourself purified. Yanzu da muka san wannan fahimta, lalle ne mu lizima mu dauki aikin Kiristanci cikin sarki domin mu yi nasara. Get envy out of your life. Mu cire kishi a rayuwarmu. Get pride out of your life. Mu cire girman kai a tsakaninmu. Get covetousness out of your life. Mu cire yanayi na kwaɗayi a rayuwarmu. Get anger out of your life. Mu cire haushi a cikin rayuwarmu. The filthiness, dirty things of your mind. Come to Jesus to get it cleansed from you. Abinda ya sa zuciya ya zama da dauda, mu zo ga Yesu domin ya wanke shi ya cire shi daga gare mu. Submit your heart to God to sanctify you holy. Mika zuciya ga Allah domin hannun sarki ya sake mana mai haufa mai kyau. Then filthiness of the flesh. Ruba irin ta jiki. All this jewelry, the palming, the attachment, women, clear those things out of your Ruba life. irin wanda ke sa mutum yayi ado irin na waje kurun mu kawar da su a tsakaninmu. This is holiness. Wannan shine tsarki. All this wedding with ring, cease doing those things. Waɗannan yin aurayya ma har da zobbuna ma a daina yin su. Dress proper as holy people. Mu yi rayuwa masu kyau ta wurin sanya tuwafinmu. Women in trousers, get those things out of your life. Mata cikin wanduna mu cire su a tsakaninmu. Dress well. Sutura ya zama mai kyau. Dress clean. Sutura ya zama da tsafta. No hatred in your life. Babu kiyayya cikin zuciya. All this factional hatred, get it out of them. Wannan sassaguwa da kiyayya a cire shi daga tsakaninmu. Allow them to hate you, but you love them in. Bari su yi muku kiyayya amma ku kaunashe su. Love your enemies. Kaunashe makiyinka. Do good to them that hate you. Yi musu alheri su da suka Pray ki for ku. them that despise you, Ya addu'a ga wanda suka yi muka raina ko, that you may be the sons of your Father which is in heaven, domin ku zama ƴaƴa na ubanku wanda ke cikin sama. for purpose of eternal life. Domin dalilin tafiyan sama. Receive us. Karbe mu. We have wronged no man. Ba mu ma kowa Whatever story, abin da ke ba daidai ba. whatever story you have heard. Kowanne labari da kuka ji. I heard that some pastor from RCCN came to be interfering. We have wronged no man. Whatever story you have heard is story from Satan. Ba mu yi ma kowa laifi ba, kowane irin labari kun ji daga wurin waɗansu mutane, to labari ne daga shedan. They said Jesus had a devil. Sun ce ai Yesu yana da aljanni. Was that a true report? Wancan maganan gaskiya ne? Whatever you have heard is not a true report. Ko me kuka ji game da mu, to lalle ba rahoto ne mai kyau ba. For the Lord who will not send us to make perfect if we are dirty. Ubangiji ba zai aike mu zo domin mu yi hanya na sarkakawa ba in mu muna da datti. You cannot wash clean a dirty cloth by dirty water. Ba za ka wanke abin da ke da dauda da abin da ke da dauda ba.
Receive us, for we have wronged no man. Ku karbe mu domin ba mu ma kowa laifi ba. We have corrupted no man. Kuma ba mu dambari kowa ba. We have defrauded no man. Ba mu dambari kowa ba. I speak not this to condemn you. Bana wannan zancen domin in kashe ku. For I have said before that ye are in our hearts to die and to live with you. Bana yi wannan zance domin in kasantar da ku ba, amma domin kuna zuciyarmu domin rayuwar nan tare. Great is my boldness of speech towards you. Lalle zance da nake game da ku da karfin zuciya nake yin ta. Great is my glorying of you. Lalle ne wannan da ɗaukaka cikin zuciya nake yin ta. I am filled with comfort. Na cika da murna. I am exceeding joyful in all our tribulations. Cikin dukan wahalunmu ina da murna. That God made this meeting to happen. Cewa Allah ya bar wannan taron ya kasance. And that we are before the Methodist Church according to his eternal purpose. Cewa muna na wannan wurin lalle ne domin yadda Allah da kansa ya shirya. Can we clap hand for Jesus? Mu tafa ma Yesu almasihu. Let's give thanks to him. Mu tafa ma Yesu Let's almasihu. give praises to him. Mu yaba ma Yesu almasihu. Let the will of the Lord be done. Bari ikonsa kawai ya tabbata. Let every one of you receive grace. Bari kowannen ku ya karba alheri. Receive Karbi grace. alheri. Receive grace. Receive grace. Let's rise up and thank the Lord. Tashi mu yi ma Allah godiya. Today is a wonderful day. Wannan rana ne wanda Allah ya shirya. A great thing has been done today. Babban abu ya kasance a tsakaninmu. The devil is put to shame forever. Makashin fa an koyar da shi har abada. Hallelujah. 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 We are rejoicing that Jesus conquered the world. Yes, we are rejoicing. Yes, we are rejoicing. Amen. We are rejoicing that Jesus conquered the world. We are rejoicing. Open your mouth and begin to thank the Lord. Gode baki, mu gode ma Ubangiji. Bless the Lord. Mu yi ma Allah godiya, mu yabe shi. The message you have just listened to is a production of Holiness Revival Movement Worldwide. Holiness Revival Movement Worldwide is a non-denominational ministry that is given to the propagation of Christ's righteousness and holiness in churches and nations of the world through crusades, revival meetings, production and spread of holiness literature and materials. For other spiritual materials, messages or inquiries, contact us on 0816 902 3948 or 0805 683 4323. You can also reach us through our email address, holinessrevivalmovement@gmail.com. God bless you. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Hallelujah. Jesus, I believe in you. You are my Lord and Savior. I believe in you. You are the living Savior. I believe in
You died for my sins. You purchased me with your blood. You are my Lord and my Savior. You left your throne above and took up the form of a servant for my sins. Oh Lord Jesus, you are the living Savior. Jesus, I believe in you. I believe in you. 'Cause you are my Lord and Savior. You are my Lord and Savior. Jesus, I believe in you. I believe in you. Lord, 'cause you are the living Savior. Jesus, I believe in you, Lord, 'cause you are my Lord and You are Savior. my Lord and Savior, Lord. I believe. That's why I believe in you, Lord. Oh, Jesus. You are the You are my living Savior. I believe in you. I love you, Lord. I believe in you. You are the living Savior. I believe in you. I love you, Lord. I love you. I believe in you. You are the living Savior. Jesus, I believe in you. I believe in you. You are my Lord and Savior, You Lord. are my Lord and Savior. I believe in you. Lord. Oh, You are the living Savior. Jesus, I believe in you. You are my Lord and Savior. I believe in you. You are the living Savior. You came from heaven. You died for my sins. You purchased me with your blood. You are my Lord and my Savior. You left your throne above and took up the form of a servant for my sins. Oh Lord Jesus, you are the living Savior. Jesus, I believe in you. I believe in you. 'Cause you are my Lord and Savior. You are my Lord and Savior. Jesus, I believe in you. I believe in you. Lord, 'cause you are the living Savior. Jesus, I believe in you.
believe in you. You are the living Savior. I believe in you. I love you, Lord. I love you. I believe in you. You are the living Savior. Jesus, I